Kulo na da ku. Kalau gak kahuwa. Wallahi alquran sake. Ni ba zan iya ci. Kana cewa nuna kuma kana cewa in ci? Wallahi take ci. Wallahi Allah take. Kaman da ka take da yar take ci ka ci. Wallahi take ci. Ah ni ba zan. Alquran take ci. Kai kun zan fara ci na shiga. Wallahi. Ya na ganke haka zabe-zabe. Lafiya? Me ke faruwa? Gaban ɗaki kamu in fito sai na ga taliya ya zama doya. Ban sanya aka hakan ne kasance ba kawai ya ce min in tafi gidanmu. Ki haƙuri kuma ki kwantar da hankali. Zai zo ya same ni har gida. Har gida. Wanda an rashin haƙuri. Ita rayuwa irin wannan dole sai an yi haƙuri. Yarinya ki haƙuri. Ki kwantar da hankali. Ai haƙuri. Ai haƙuri. Alquran take zama Allah ya rantsa da Allah ne kira mi da Allah kwa. Wallahi Kai dawa. wannan kuwa aka kuma kulla mun aure da ita mana. Aure dariya. Ya matso lokaci ya yi wani makarata da Alquran ne dai Allah inde Dan kai ba ka da kirki shikenan sai ka kodo yarinya. Idan da ta wuce gidansu fa. tana ina kai. Muna bukatar tayo. Nan tayo. Za ki faɗan kalmar nan sai na zama mamari. Mara mutunci da baka san darajar manya ba. Kuma kai ma ai taliyar raban kamsilan. Sai Umar kanzilan din a dai mu nema alƙawari na ce maka da ɗan yatsuna yana da dangwala maka ba ina ba da taliyar na kawo. Kai, Auta, ka fita daga ido na nari. Ka fita daga ido na nari. Me yasa idan ba ka da abin ba za ka zo ka same ni ka ce na baka ba? Ko kuma kai ka fi ƙarfin ka zo guna na taimaka ma ne? Ya rage. Kunyarwa ba ni na fiye ka ba. Ai abin yadda ake yi sai a zo a ce baba ba ni da kayan abu. Sai na ɗebo na baka. Gobe ma idan babu sai na baka to kuma jibi sai kai kokari ka nemo naka. Haka ake yi. Amma dan taliya ta zama doya abin mamaki ne. Ni ma na lido na ta aiko na ta aiko na ta. Mutane nawa ne suke neman doya sun rasa? Baba ya ci doya. Ni yana ci wallahi na ta bare. Kai mai. Dole da yaji. Ai ka dan ci dole ce ta zana ci kuma. Ku tashi ku koma gidanku shi zaman aure hakuri ake da juna. Tashi. To ita ta fara zuwa ita za ta fara gaba alƙur'ani ni dai ba zan tafi da ita ba. Kai ma kai hakuri ku dinga hakuri da juna shi aure ba a kai. Baba. Aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma dan haka dole ne ku dinga hakuri da juna. Mai da an ce a siyo ɗawai da ce ba ce wake ba an ce a siyo ɗa kaso kurmi. A kasuwa. Banda kai. Ban ɗawai da ce ba ce wake ba an ce a siyo ɗa kaso kurmi. A kasuwa. Ka fara baba mu ne.
banda kai sha ka wuce ne sai a ina ka taba ji an zina a ina ka taba ji mu daga kuma ba ya fara ba an ta akwai yara in mace kake so ga kai tashi ka bani tashi ka bani lande ta kara na dai hakura dai a ga jairin yaro ka saba kana yin tsoho a sannan ma sai ka dawo kai yadda a haka yake lafiya ka tura a kira ni dama jiya na je na yi sallama aka ce muka taɓa wajen ɗaurin aure tabbas to neman da nake ba ina neman ka ne in ɗaurin ki gafara